Hi, namaste, barka, use. Yau dai gani ga Aliko, za mu yi magana akan Neko. Gwamnatin Kano ta biya wa ɗalibai kuɗin Neko da WAEC, sannan kuma wasu ɗaliban su suka biya kuɗin da kansu. Ina nufin wanda gwamnati ta biya su dai ba a biya musu ba. In kuma an biya musu to an karɓi nasu kuma an cinye ba a basu ba. Yaya hakikanin magana take? Hakikanin gaskiya an karɓa. Wallahi an karɓa. Yo, an karɓa maganan nan an karɓe ta. Kuɗi an karɓa an cinye wa ɗalibai. Yo, in ba an cinye ba, ya za a karɓi kuɗi a ce wai an tura ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Wai ba a dawo da kuɗin ba. Wai lokacin da ɗaliban suka bayar, wai da suka bayar aka tura. Da aka tura lokacin da gwamna kuma ya biya, ya ce an biya wa kowa ɗaliban sakandare kuɗin Neko da WAEC. To shikenan sai kuma mu da muka koma muka ce a dawo mana da kuɗin mu, sai aka ce a'a wai an riga an tura shi ba a dawo da shi ba, wai mai haƙuri. To har yanzu a zaman haƙurin muke, don girman Allah a san yadda za a dawo mana da kuɗin mu. 27,700 muka biya, ku san yadda za ku yi. Don Allah gwamna muna roƙonka, don Allah don annabi ka tausaya. Malam Abba Kabiru Yusuf gida mu ma ka leko gidajen talakawan nan. Principal sun cinye mana kuɗaɗe, mun biya 27,700, wai an ce an tura ma'aikatan ilimi. Wai haka suka ce da aka tura wai ba a dawo da shi ba. Kafin kai gwamna ka bayar a biya mana, mu lokacin da muka riga muka biya wai aka ce an tura ma'aikatan ilimi ba a dawo da shi ba. To gaske ne ba a dawo da shi din ba ko kuwa? In gaske ne a fito a faɗa mana. In kuma an dawo da shi principals ne suka cinye, gwamna ka taimaka ka sa a yi bincike. A yi bincike a gane abin nan, a gano yadda gaskiyar take. Cinye mana suka yi ko kuma yaya? Mu da muka riga muka biya fasa biya mana aka yi, mu ba a saka mu a jerin waɗanda aka biya wa ɗin ba. Mu ma dai a taimaka a tausaya gwamna Malam Abba Kabiru gida. Na gode gida. Don Allah gwamnati muna roƙo a taimaka a duba ɗaliban nan, a tausaya musu. Duba da yanayin halin da ake ciki, mun sani saboda duba da yanayin halin da ake ciki ne yasa kai gwamna kai wannan kudiri ka biya wa ɗalibai. To amma kuma ka sani da cewa principals na sauran makarantu sun cinye wa ɗalibai kuɗaɗensu. Duba da yadda abubuwan da bawan Allah nan Aliko ya faɗa, to gaskiya ne. Principals sun cinye wa ɗalibai kuɗaɗensu. A taimaka a duba gwamna, a tausaya wa bayan Allah nan, sun biya 27,700. Ai kokarin da za a yi a ƙwato musu haƙƙinsu daga hannun principals na sauran makarantu. Na gode. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku subscribe, like, comment, ku share da wannan bidiyo namu. Hi, namaste, barka, naku ne. Sannan kar ku manta kawai TV Plus ita ce zaɓin ku. Na gode. Ni ne dai naku, Mr. Adid Khan. Wassalamu alaikum.